To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum da yau gani da dan uwana sarki horo a nan garin Abuja. To ni abin da ya burge ni sarki, da na zo Abuja sai na ga wata gunduma ce da kai ta musamman, kuma ga jami'an tsaro duk sun zagaye ka. To amma ni ranka sarki, ni abin da ya fi ban mamaki da na zo na ga jami'an tsaron ka kakin su duk wani iri. Ka ce mun made in kai ne. So yanzu sarki ya kake kula da wannan jami'an tsaro? Kula da su suna kula da ni. Kamar ya? Ka wannan abin da in ka da an dana ta tir. Shokin. Wallahi kuɗi na ne a ciki. Wai rabin kuɗin ka a shokin ne ke Wallahi a da shoki ne karewa. Allah zai. Addu'a ta da ne kawai. Ni yanzu kafin ka fito ba wani yana nema ya ɗaukar shoki. Ai ka gode Allah bai doda nama ba. Da ni zai bari da himma da tura ma madara. Ai da ya doda nama da ya ja min bala'i. To jama'a gaskiya kamar kullum yau dai Allah ya kawo da Abuja kuma mun tattauna ta musamman. Mun yi tattaunawa sirri da sarki horo wanda nan da kaɗan lokaci kaɗan za ku ga irin abubuwan da za mu zo muku da shi wanda zai ba ku mamaki kuma su a'a karka tona mana sarki, matsala ni na ga kana ne ma ka fara kukawa abin ne na rena ai. da Allah karka yi kuka sarki. Wallahi abin ne na rena. A'a ka bar shi a ranka ka bari lokaci zai nuna za su. Kawai ne ka ce ina Abuja ne amma Kala, na irin abin nan da inyamurai suke ci. Abu.